muka yi bidiyon mu na farko akan yanda za mu koya muku yadda za ka create recharge card kai da kanka ka printing. To wannan shine part 2 ɗin shi. Gashi nan har mun riga mun je mun upgrading account ɗinmu. Bayan mun upgrading mun funding wallet gashi da kuɗi a ciki. To da farko yanzu abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga gurin da aka sa e-pins ɗin nan. In ka je ka shiga ya kawo, gashi nan ya riga ya kawo, ya riga ya sa ga MTN, Airtel. Yanzu ba mu gwada Airtel a misali. Bari mu sa Airtel na 200 quantity. Za ka iya sa ko guda 100 kake so za ka iya generating ɗinsu. Amma bari in saka guda 4. Sai gurin business name. Duk business name ɗin da ka saka zai zo a saman katin. Kun san nawa Abu Asma Enterprise ne, gashi nan na riga na saka. To bayan ka riga ka saka, yanzu gashi nan ya zo gurin review ga discount ɗin da suka ce za su rinka yi. Sai ka danna nan gurin ka saka pin ɗinka, amma za ka iya amfani da tamfirin. Gashi nan na yi amfani da tamfirin. Kun gan shi gashi nan yana ma riga yana kan yi. Yanzu za a si katin kenan. An si katin sai in nuna muku yanda za ka rinka printing. Gashi nan ya riga ya gama. Kuma katin ya gama. To yanda za ka printing ɗin shi mai sauƙi ne. View/print ɗin nan za ka je ka danna. Bayan ka je ka danna view/print ɗin nan, kaga ga katin ya kawo Airtel 200 guda 4. Sai gurin paper nan sai ka zo ka danna shi. Instead of A4 paper in a kwamfuta za ka yi. Inda mu ƙaramar tamal printer muke amfani da shi, yawan sa 58 ml ɗin nan tamal. Kamar yadda muka yi wancan bidiyon gashi nan za mu ci gaba saboda ku ga abin da kyau, shi sa na wannan ɗin. Nan gurin paper size ɗin nan za ka je ka danna shi. In ka je ka danna shi sai ka sa shi a 58 tamal ɗin nan. Bayan ka je ka sa sai ka danna gurin print ɗin nan. Bayan ka je ka danna gurin print gashi nan katin ya kawo, sai ka danna kan gurin print ɗin nan. Kana danna wannan abin zai kawo, sai ka danna shi print job ɗin nan. Kun ga gashi nan ya riga ya kawo da katin. Duk yanda ka sa shi a haka zai fito. Ka saita yanda number zai fito. Dama kamar pecin wannan abin ina tunani yana ce iya guda 4 ne yanda zai printing maka da kyau. Sai ka danna ƙasa gurin alamar print ɗin nan. Kana danna za ka ga katin ya fito. Gashi nan mun danna, bari ka ga yanda ake yi. Kun ga gashi mun danna ga katin nan, kun ga yana kan fitowa. Kun gan shi Airtel 200. Gashi nan ya fito, kun gani gashi nan Abu Asma Enterprise. Gashi komai da komai ya fito, ga sunana a sama, ga katin, ga kuɗin gashi. Sannan duk wanda ya loda katin zai shiga. Yanda ake yi kenan.